a misali inda ni ne kai nake so in aika wani sako na farin ciki ko kuma na nishadi ga abar da nake so, misali shine a farko kun san bana mantawa da miƙa aminci ga mahalicci a farko. To inda ni ne kai zan iya aika mata da sako kamar haka: amincin Allah ya tabbata a gare ki a daidai wannan lokaci, da fatan ki yi cikin koshin lafiya. Da yake Ubangiji yana yin halittu kuma yana yin ni'imomi kala-kala, shi ne yasa ya halitta mafi kyawawa ko kuma in ce mafi kyawu a cikin 'yan adam irinki. Da yake kyakkyawa sai ya yi ki da murya mai kyau, sannan kuma ya yi ki kamila, sannan kuma ya yi ki adala a cikin al'umma kuma a cikin 'yan adam irinki. Daga cikin jinsi irin naki kuma sai ya fitar da ke kyakkyawa fara mai fararen idanu, sannan kuma ya yi ki doguwa fara kyakkyawa mai ilimi. Daga cikin ilimin ne ya ware ki a daban, sannan ya yi ki mai hankali. Hankalin ne ya ja ni sannan ya kai ni gare ki har nake iya furta miki wasu kalamai guda 3 wanda ba kowace mace zan iya furta muwa ba. Ba wasu kalmomi bane illa a koda wani lokaci ina ce miki ina son ki, ina ƙaunar ki, ke kyakkyawa ce. Kyawun halitta ba shine mafi muhimmanci ba, kyawun halayya. Halayyan na duba, halayyan suka duba, halayyan muka je gare ta, sannan kuma muke kallo muke yabawa. Yabawan da muke yi shine yasa Ubangiji ya ɗauki dukkanin dama da ragama ya mika ta a hannunki. Domin hakan ne yasa a koda wani lokaci nake cewa ki huta cikin koshin lafiya, da fatan za ki kwana kuma ki wuni cikin koshin lafiya. Ai na gaya maka ya dauki kudin sadaki zai kai yanzu, yana hanya.